SK Production. Jagoran rayuwa ilimi ne a ganina. Jagoran rayuwa ilimi ne a ganina. Jagoran rayuwa ilimi ne a ganina. Da fari sarki Allah Ubangijin da ya yi babana, gare ni ya kasala kau da kure a cikin harshe na. Na yau batu na kamala a gane dukkanin furcina. Ka ji bawan Allah ka tashi kar da ka zauna, je ka gane farilla sannan ka gano sunna. Kan ilimi zan yi batu mu je mu nema kar da mu zauna. Ilimi jagora ne gare mu mun auna, dukkanin mai amfani da shiri ne bai gona. Shi ilimin zamani da na addini ikiwana, neman suna da amfani, rashin su zuci zai gona. Bawan Allah kai tunani za ka gane furcina, tun nan duniya mai rasu rayuwarsa ba a amfana. Jagoran rayuwa ilimi ne a ganina. Jagoran rayuwa ilimi ne a ganina. Jagoran rayuwa ilimi ne a ganina. Shi rashin ilimi kusa ne ciwo ne kiwana. Malam tsaya kan natsu in kai ne za ka amfana. Kar ka bari da kai da dabba ku yi kamance ko a suna. Duniyar mu ta yi kazanta, domin rashin ilimi a ganina. Ana kashe juna a cikinta, domin rashin ilimi a ganina. Da yawan fyaɗe da masu sata, domin rashin ilimi a ganina. Misalai da yawa don rashin ilimi yan uwana. Mazan mu har da mata mu je nema kar da mu zauna. Jagoran rayuwa ilimi ne a ganina. Makarfafa yanzu mai ce mu tare duka mu so juna, mu zamto masu tausayi karmarin katsanin juna. Iyaye kun kula da 'ya'ya kasu dawo makan barna. 'Ya'ya mu daraja iyayenmu, ilimi zayayyi rana. Maza mu kula da matayenmu, ilimi zayayyi rana. Mata ku kula da dukkan haƙƙinmu, ilimi zayayyi rana. Zuwa mu sa a cikin zuciya kar ta kai mu ga kuna. Amfanuwar ɗan adam bisa ilimi ne an kazana. Jagoran